Ciwon mu haka ya faru ne mun haɗa kanmu ganin yadda gwamnatin wannan jiha ta faɗo tun daga farko a ila yanzu da yadda take tafiyar da abubuwa gwargwado na jin daɗi zuwa ga jama'a, gwargwado zuwa ga kowa da kowa, wanda mu kasancewa mu jami'iyyu na ƙasa waɗanda kunshi kowace jam'iyya so muke mu ga ana tafiyar da abubuwa kamar haka. Muna godiya tare da fatar za a ci gaba da irin waɗannan abubuwa in Allah ya so. Mai girma wannan ƙungiya kamar yadda ka sani da take kuma da take tare da gwamnati a koyaushe tana tafiya daidai, gwamnati na tafiya ita daidai, tana haɗa kai da gwamnati, gwamnati tana haɗa kai da ita tun inda an ka fito har ila yanzu da aka kawo a gare mu, illa dai ɗan akasi da aka ɗora ɗan samu nan makarasa ba da sauransu, waɗanda tare da fatan nan gaba za a ci gaba da karɓanmu, za a ci gaba da aiwatar muna da wasu abubuwa waɗanda ita waɗannan ƙungiya ta saba da su. Akwai abubuwa da dama waɗanda waɗannan ƙungiya take da ƙorafi ko kuma take da kishiwa. Alal misali mun fahimci wannan ofis tamu ita ke da izinin mahalli ko na ofis ko na gida ko na menene na wurin zama. Wannan ƙungiya ta kasance tun da aka fara ba mu da ofis na wajen zama, shine muka ce za mu yi unwani da wannan dama a yau idan muka zo mu gabatar da wannan koki namu a taimaka mana da wuri komi kankantarsa ya zama muna da wurin labawa. Akwai wasu abubuwa na al'ada da aka shayi da girma sakataren gwamnati, to mu dai tun da aka naɗa mu ko kuma tun da muka shigo ina ganin gwamnati, to mu dai tun da aka naɗa mu ko kuma tun da muka shigo ina ganin ko abubuwa sun yawa ko kuma an manta da mu. Na farko akwai wani abu da aka ce ma office maintenance da ake ba ofisoshin party da kowane party, to tun da muka shigo har yau dai babu wani abu da yau wakana a gare mu. Da girma akwai welfare iri-iri da aka dinga zuwa tun da muka shigo har yau ba mu wakana babu wani fati namu wanda aka taɓa kira aka kula da shi da mai kamar irin na sallah, irin na azumi da sauransu ba a taɓa ce mana komi ba. Ranka dai tun da aka fara ita wannan kungiya da ta fara tun 1999 akwai wasu abubuwa na appointment da gwamnati take kyautatawa, don kyautatawa ce ba dole ba amma ana taya da su. Mu kuma mun dan samu aksi akan wani dalili wanda mu ba mu sani ba, shine muke son a taimaka a bincika muna an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Hankali muna godiya kwarai da gaske da karfin da kai a yau. Alhamdulillah. Kuma da jawabi kenan daga mai girma shugaban wannan majalisa ta ba da shawarwari ga jami'an siyasa ta jihar Zamfara da Tizo Alhaji Isa Muhammad Anka. Moriki. Yanzu kuma za mu kira mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Abubakar Yamma da domin jawabi ran kai bismillah. Jama'a assalamu alaikum. Allah ya san ma Talban Moriki jagoran wannan tafiya ta wannan kungiya IPAC. Hakika kuna tare da matuƙa farin ciki kusa da wannan ziyara, duba da girman mutanen da suka shigo suka aji abubuwan da ke gabansu suka zo su yi wannan ziyara ta
ta nuna amincewa da kuwa ban girma. Ina taya ku murna duba da cewa bayanin da shi ta zoye ya nuna cewa ku sababbin zaɓaɓɓu ne, kuma ina muku fata alheri. Kuma tabbas bayanin da ya yi na cewa kun zo gida, lallai hakika kun zo gida. Kuma bayanan shi da suka gabata na bi su dalla-dalla kuma na kiyaye su. Kuma insha Allah za mu bi kadi mu ga me ya faru aka bar wa'annan tsare-tsare da can da akwai su yanzu kuma babu su, dole akwai da aka samu matsala. Duba da cewa bai kamata a ce kun samu irin wannan matsala ba, duk daga sakatare shi Alhaji Zangina ba babban memba ne a cikin wannan kungiya.